Gidan jaridun ƙasar Iran wato Iranian Affiliated News sun ruwaito sunayen mutane guda 13 wanda za a yi ramako a cikinsu, wanda suka goyi bayan kashe Ayatollah Ali Khamenei da wanda kuma suka yi participating na kashe Ayatollah Ali Khamenei. Su 13. Kaɗan daga cikinsu akwai Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, akwai shugaban ƙasar Amerika Donald J. Trump, akwai kuma Secretary of War Pete Hegseth, akwai kuma US Secretary of State Marco Rubio, akwai kuma CENTCOM Commander Brad Koffer, akwai kuma Ambassador to the Isra'ila Mai Huckabee, akwai Isra'ila Chief of Staff Eyal Zamir, akwai Foreign Minister na ƙasar Isra'ila Gideon Sa'ar, akwai Minister of Defense na ƙasar Isra'ila Israel Katz, akwai kuma European leaders, akwai Prime Minister na ƙasar Ingila Keir Starmer, akwai shugaban ƙasar France Emmanuel Macron, akwai kuma Prime Minister ƙasar Germany Friedrich Merz, akwai kuma Prime Minister Italy Meloni, akwai kuma ina ga su 13 suka rawaito cewa wa'annan mutanen duk wanda aka samu za a yi ramako a kan shi, saboda wa'annan shugabannin suna ɗaya daga cikin wanda suka goyi baya aka kashe Ayatollah Ali Khamenei. Dukkansu da taimakonsu suka ba da gudunmawa wurin kashe shugaba na RGC wato Islamic Republic Guard Corps Revolutionary Guard Corps of Iran. Suna ɗaya daga cikin wanda suka ba da goyon baya da ƙarfin soja da arzikinsu da komai, suka ba da goyon baya wurin kashe shi, kuma suna da masaniyan ranar da aka kashe shi. Sai dai ko Prime Minister ƙasar Ingila Keir Starmer ya proscribing ɗin RGC a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda a yau, inda ya ce ya proscribing ɗin RGC a matsayinsu na 'yan ta'adda, sannan duk wanda aka kama shi ya ɗaga tuta na RGC wato tutan ƙasar Iran, ko ya nuna goyon bayansu wa RGC a ƙasar Ingila, za a ringa kallon shi a matsayin mai babban laifi, a matsayin wanda yake goyon bayan 'yan ta'adda, don haka za a iya kama shi a ƙasar Ingila. So baka isa ka nuna goyon bayanka ga RGC a ƙasar Ingila ba, that is British, saboda sun yi proscribing nasu a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda na duniya. Sai dai ko muna jira mu ji su ma nasu gefen RGC, because RGC suna da wani tsari. Duk lokacin da ka ɗauke su a matsayin 'yan ta'adda, su ma maza suke making the same gesture, za su baka the same treatment. Abinda ka yi musu su ma za su yi proscribing ɗinka a matsayin kai ma ɗan ta'adda. Nan da gobe za ku ji me ya kasance, ko su ma sun maida the same gesture abinda ƙasar Ingila suka musu. Allah samu dace.